Wannan shine shugaban kasar da ake kira mafi talauci a duk faɗin duniya. Magana nake akan Jose Mojica, shugaban kasar Uruguay. Albashin wannan shugaban kasar kuma kusan dala 150 ne. To amma me yasa ake kiran shi talaka? To da farko dai wannan shugaban kasar yana daukan kaso 10 na cikin albashin shi ne kadai ya amfani da shi. Ragowar kaso 90 din yana amfani da shi ne wajen donating, ma'ana yana bada sadaka ga kungiyoyi. Abu na biyu, wannan shine fara da shugaban kasar Uruguay yake zama, amma shi ya zabi ya zauna a wannan tsohon gidan nasa. Akwai masu gadi ko kuma yace security da za su iya bin sa a duk lokacin da yake da bukata a matsayinsa na shugaban kasa, amma ya zabi ya fi hawa wannan mota. A matsayinsa na shugaba zai iya samun kwamboi na sojoji da sauran ma'aikata, amma 'yan sanda biyu ne kaɗai yake yawo da su sannan karansa. Sannan wannan mutumin an ce mutanensa na matukar jin daɗin rayuwa da shi, ma'ana baya kyashin ya shiga cikin su ya rayuwa. Waɗannan da wasu abubuwan da yake ne yasa ake kiran shi shugaba mafi talauci a faɗin duniya. To amma ya taɓa faɗa a speech ɗinsa cewa shi mutum ne mai arziki, ba wai dole sai da kuɗi ba. Abin tambayar anan shine, shin za ka yi irin wannan rayuwar yayin da ka zama shugaban ƙasarka a halin yanzu? Ko kuwa kai ma za ka yi rayuwa irin wadda ka ga shugabannin ƙasarku a halin yanzu suke yi? Kowa ya aje mana ra'ayinsa a comment section.